Akwai wasu lokuta idan muna kallon video a cikin TikTok to sai dai mun ga video yayi muna to sai dai wanda ya dora shi bai ba da dama a yi downloading ɗin ba. To da wannan hanyar da kake ganin zaka iya yin downloading ɗin kowane video da kake da bukata. Idan baka san wannan hanyar ba, yana da kyau a ce ka kalli wannan video daga farko sai ƙarshe. Farko abin da ya kamata ka fara yi, zaka fara yin wajen downloading ɗin wannan application ɗin da kuke gani, za ku sha su. Da zarar kun sha su kamar haka, zaka ga wasu yin digo na guda uku a nan ƙarshe. Kana danna su da kuke gani zai nuna muku wannan fuskar da kake. Farko abin da ya kamata ka fara yi, zaka je ka yi downloading ɗin wannan application ɗin mai suna Vidmat. Da zarar ka je ka yi downloading ɗin application ɗin da kuke gani, shikenan kuna ganin ga application ɗin da kuke gani mai suna Vidmat. Da zarar mun yi kiliki a kai ne, ku dan tsaya kaɗan. Muna yin kiliki a kai ne, fuska ta farko da wannan application zai fara nuna mana wannan fuskar kuke. Yana nuna mana wannan fuskar kuke. A nan zai dan yi search. Yana gama sacin da kuke gani, yana gama sacin a nan ko a nan zai dan yi sacin kaɗan. Da zarar ya sacin kaɗan, kuna ga zaɓuka na kala biyu, zaka danna wannan na ƙasan da kake gani. Idan video ne kake da bukata ka dubo, muna danna wannan na ƙasan da kuke gani. Shikenan wannan video da kuke gani ya fara yin downloading da kuke gani. Kuna gani gashi na mun je mun yi downloading din. Shikenan mun je mun yi downloading din wannan video, kuma kuna gani babu alamar sunan wanda ya dora shi a cikin TikTok a wannan video da kuke gani. To da wannan hanya ce ake bi a yi downloading din kowane video a cikin